magana akan safara'u kuma, ko sati lokacin da bidiyon nan aka saki bidiyon nan na BBC interview din da ta yi, na ji na yi comment na ce oh poor girl ko poor baby aka yi kaina aka yi ca. Ba zan ce abin da safara'u ta yi ba laifi ba ne, amma I think the entire system da muke da shi yana da matsala. The entire entertainment system da muke da shi yana da matsala. The same abin da ya faru da safara'u kakka manta shi ya faru da Rahma Sadau. Ta yi abu aka ce ki tafi ke ba namu bane. To maganar da nake yi shine lokacin da na ga bidiyon safara'u da ta yi a BBC, ni ban ji haushinta ba. Kallanta nake ina kallon yadda take magana. Shin ni tambayan da nake da shi, entertainment industry ba ta da wani room for punishment ne sai dai a ce an kore ka? Gaba ɗaya system ɗin kaman ba a san babu counseling ba a masa health ba? Yanzu yarinya ta yi kuskure, kun kore ta. Kaddara ta je ta fara shaye-shaye ne. Kaddara a wannan face ɗin da take da shi na shaye-shaye ta je ta kashe kanta. Shin laifin wane ne? Shi muka fara magana da kai na ce maka ni fa a yanda na ɗauka ban san ko kowa haka ya ɗauki industry ba, but ni na ɗauka a yanda industry yake kawai gida ne ɗaki ne, buɗe in shiga. In na yi dare babana ya ce me yasa kika yi dare? Ka gane? So in kin yi laifi a ce dan me kika yi kaza? A cikin gidan dan me za a idan ya kore ni yanzu inda zan shiga shine duniya. To haka industry take. In aka kore ki yanzu kawai zaka ji rayuwanka ne saboda an tsayar maka da abu, to me zaka yi? Shi yasa ni nake alakanta da waɗannan kore-koren da ake yi, halayen da mutane suke shiga in an kore su laifi. Masu koren nake ba laifi, maganan gaskiya. Shin ba za a kira ka bane a ce kaza da kaza ko ba a ɗauke ka a matsayin ɗa bane? Tambayan kenan. Abin da ya faru da safara'u mun ji ya faru da ita, whether intentional ne ko ba intentional bane, approach ɗin da aka yi gaskiya was totally wrong. Saboda mutum ce dole za ta je ta shiga cikin wani hali, which obviously daga magananta da take yi zaka gane cewa wani abu yana damunta. Ida koran da aka mata yana damunta ko kuma tana cikin wani damuwa. In ka zauna ka kalli maganganunta duk zaka ga haka. Sosai idan ba okay mukaddara wani ne ya yi abin da ba ita ba, kuma aka ɗau laifin aka ɗora mata, kuma aka ce ki tafi, aka kyare ta aka ce ki tafi. Wannan magana ne based on experience. Allah ya so ni ba irin mutum bane da ni kusan so nawa aka kore ni, amma ba na tunanin ko guda ɗaya taɓa ni. Sai dai in an yi kawai in yi dariya. Tun a shekarun baya kenan da suka wuce balantana yanzu. Dan ni nawa approach ɗin ba zai zama haka ba. Mental health ɗin nan da ake wasa da shi is very important. Ko muna so ko ba masu safara'u na dealing da mental health. Ko muna so ko ba musu, amma ba a gani. Gobe in wani ya kwatanta mistake din da kamar yadda ka faɗa ka ce again an sake koran wata ban ma sani ba, za a ƙarshe ki tafi. Shin ita ba ya bace? Ni ba ya bane? Babu manya ne? Babu wanda zai kira ya ce kaza ba daidai bane? Sai dai waɗanda suke koran ma baka san su ba, baka san daga ina suke. Ita ina zaka san su? Kamar ni yanzu da aka ce an kore ni na farko, sanda aka ce an fara korana na farko ban ma san su ba suka kore ni ba. Shine lokaci na farko da na fara sanin wai akwai masu kora. Daidai kenan? Kamar mu barin tambayi.